Barka da zuwa tashar ku danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda amma muna da kiran mutane dan Allah su samu wuri su zauna waɗanda suke zirga-zirga a cikin fili domin muna godiya ubangiji Allah ya amsa wannan addu'a ba tare da bata lokaci ba za mu buƙaci da kowa ya miƙe tsaye domin mu karɓi taken wannan. Barka da zuwa tashar ku danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda